وقد أحسنته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله زامو دورا أكن درسمنا تفسير القرآن من جرما أتكين سورة الصف. كراتم نجيا منقوانا كرشن آية ترى. بياني دا الله سبحانه وتعالى يأي غمي دا چكا حسكنسا نا الدين المسلمين. كافرين ودن دا بسي إيماني دا الله ba su yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim. Allah yace suna nufin su bishe hasken Allah, addinin Allah, su bishe imani da bakunansu, su faɗi miyagun maganganu, su yi faɗe-faɗe, su yi kirkire-kirkire, su yi yarfel domin bishe addinin musulunci. Wa ya aballahu, Allah kuma yaƙi illa an yutimma nurahu. Allah yace sai ya cika haskensa. Ya cika ko bai cika ba? Wallahu mutimmu nurahu wallahu mutimmu nurihi. Allah mai cika haskensa ne walau karihal kafirun, ko kafirai ba su so. Mun yi bayani game da irin kalubale da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fuskanta tun daga lokacin da ya fara wannan da'awa a sirrance har lokacin da Allah ya mishi umarni ya yi da'awar a bayyane. Irin matakai salo-salo da kafiran Makka suka ɗauka domin ganin sun daƙile wannan da'awan, amma ba wani shinge da aka sa wa addinin musulunci wadda bai wuce ba. An ɗauki mataki na izgili da zolaya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakidunaka illa huzwa. Idan suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayi ta mai isgili ana zolayansa, aka dawo aka dauki mataki na barazana ga rayuwar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Annabi yace an mun barazanar da ba a taba ma wani irin ta a garin Makka ba. Aka dawo aka sa karfi. Yunkurin kashe annabi sallallahu alaihi wasallam da dama ba su cimma abin da suke so su cimmi shi ba. Aka dawo matakin tattaunawa, a tattauna da shi ya sassauto, ya yiwo baya su ma su sassauto, a zo a haɗu a tsakiya. annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi haka ba. Karshe aka yanke alaka da annabi sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi imani. Wannan matakin bai kai su zuwa ga nasara ba. Dukkan waɗannan matakai an yi su ne domin bishe hasken addinin musulunci. Shi yasa ga wanda yake da hankali, yake da lissafi, ya kuma san irin kalubalen da addinin musulunci ya fuskanta zuwa yau, shi ya san ba wadda ya isa ya iya tsare addinin musulunci daga tafiyarsa. Idan kuma akwai wadda zai iya tsare musulunci ko ya bata musulunci ko kuma ya lalata addinin musulunci ko ya raba musulmai da addinin musulunci, to da musulunci bai fito daga garin Makka ba. Amma tun da ya wuce wancan gerdin, to babu wani da yake gaba wadda ba zai wuce shi ba. Shi yasa idan kana sha'awar ayi aikin addini da kai, ka tsaya kawai ayi aikin addini da kai, ko ka sa hannu ko baka sa hannu ba, addinin musulunci zai ta tafiya. Kafin a haife ka, ka samu musulunci a garin ku, ai baka san yaya aka yi ya taso daga inda aka saukar da shi ba har ya iso garin ku. To don baka nan kuma ko baka sa hannu ba, ba zai ci gaba da tafiya ba? Zai ci gaba da tafiya. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda. Allah shine ya aiko manzonsa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shiriya wa dinil haqqi, da wannan addini na gaskiya, li yuzhirahu ala dini kullihi, don ya rinjayar da shi akan duk wani addini da ake a bayan ƙasa. Allah ya ce wa law karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so. Kuma hakan ne yake faruwa. Allah ya tabbatar da mu akan imani da aikin alkhairi. To yau za mu tashi a farkon aya ta 10, sai Allah ya ce Bismillahirrahmanirrahim. وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين. الله مدوكاكين سركي يتي يا أيها الذين آمنوا. الله يتي يا قوة أن سكي إيماني دا الله. عبد الله بن مسعود يتي duk lokacin da ka ji wannan kiran a cikin alkur'ani, ya ce ka natsu ka saurari sako da Allah zai baka. Ko dai a umurce ka da wani abu da zai zama rabautuwa gare ka duniya da lahira, ko kuma a nesanta ka daga wani sharri da zai cutar da kai duniyarka da lahirarka. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce shin kuna so na nusar da ku, na nuna muku, na tsinkayar da ku zuwa ga wani kasuwanci wadda in kun yi shi Allah ya ce zai tseratas da ku daga azaba mai raɗaɗi ta ranar alkiyama? Allah ce kuna so in nuna muku? Ai kaman duka muna so a nuna mana. Ya ayyuhal ladhina amanu. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah ya ce shin kuna so in nuna muku wani kasuwanci wadda in kun yi shi za ku tsira daga azabar lahira? Allah ce kuna so in nuna muku? Allah sai ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Abun da ke kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine imani. In ba imani ba ta inda za ka yi alaka da Allah. Shi yasa wurare da yawa cikin alkur'ani sai ka ji ana wallahu la yuhibbul kafirin, wallahu la yuhibbul kafirin. Dan ba na farko na alakar ka ta yi kyau da mahaliccinka shine ka yi imani da Allah. Duk aikin da kafiri zai yi aikin banza ne. In ya kyautata, ya mutunta, ya yi abun arziki, annabi ya ce sai a ciyar da shi a rayuwar duniya, amma a lahira ba shi da rabo. Alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi aballa a'malahum. Allah ya ce waɗanda suka kafirce ma Allah suka kange hanyar Allah don kar a bi Allah, duk aikin da suka yi Allah ya bata shi. An yi ambaliyar ruwa, wani kafiri ya aiko da magunguna, ya aiko da abinci, ya aiko da katifu, ya aiko da gidan sauro, a'a an yi yaƙe-yaƙe, ya aiko da tallafi da gudumawa. Allah ce duk ba zai karɓa ba don ba zai amfani shi ranar lahira ba. Duk abin da mutum zai sharɗin wannan abun ya amfane shi shine imani. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. الله يقول من عمل صالحا من ذكر أو أنثى دود أيكة أيكي ميكو أيكي نجري نمجني كومتي. Allah sai ce wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani. Imani shine sharadi. To wannan kasuwa da Allah ya ce zai nuna wa mutane ita ma ka'ida ta farko da zaka cika. Allah ce tu'minuna billahi, ku yi imani da Allah. Jama'a muna ji? Wa tujahiduna fi sabilillah, ku yi jihadi a tafarkin Allah, ku yi yaƙi don daga kalmar Allah, don daga addinin Allah, bi amwalikum da dukiyoyinku wa anfusikum da kayukanku. Wannan shine kasuwa. Ka ba da kanka ma addinin Allah, ka ba da dukiyarka ma addinin Allah. Shi kuma Allah ya ce zai fanshi rankan da dukiyarkan da gidan aljanna. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatilu في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. Allah ya ce inna Allah hashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya a wajen mu'mini. Allah mai ka saya? Ya ce rayukansu da dukiyarsu. Duk rai na mu'mini Allah ya ce in za ka sayar, Allah ya ce zan saya. Dukiya ta mu'mini Allah ya ce in za ka sayar mini, Allah ya ce zan saya. Kamar wani ne ya ce to Allah kai da me za ka biya mu? Allah ya ce bi anna lahumul janna, Allah ya ce zan biya da aljanna. Ciniki yayi ko bai ba? Yayi. Yayi. Inna Allah ashtara minal mu'minina, Allah ya fansa, ya saya a wajen mu'minai anfusahum wa amwalahum, rayukansu da kuma dukiyarsu. Ran zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba, ga abin da za a yi, ga abin da ba yi. So kai naka bi ne, shine ma'anan bawan Allah. Bawan Allah ai bawa ne a wajen mahaliccinsa. To bawa kuma yana da zaɓi a gun mahaliccinsa? To zai ce ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. Tsakiyar dare sai ce tashi kai sallah, sai ka tashi kai. Lokaci kaza sai ya ce kai kaza, sai kai. Dukiyarka Allah ya ce ita ma na saya idan ka sayar mun, sai ya nuna maka inda za ka saka dukiyar. In ka saka, Allah da me za ka biya mu? Ya ce bi anna lahumul janna, Allah ya ce zan biya da aljanna. Yukatiluna fi sabilillah, Allah ya ce za su yi yaƙi a tafarkin Allah don kalmar Allah ta ɗaukaka. Fayaqtuluna wa yuqtalun, za su kashe za a kashe su. وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. الله يتي wannan kuma alƙawari ne na gaskiya. Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin at-taura, Allah ya tallata wannan kasuwancin a cikin linjila, Allah yace kuma ga tallan mun kawo muku a cikin alqur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, Allah yace ku gwada ku ga cika aiki, shin akwai wanda yafi Allah cika alƙawari? Kai ma in kana da kima ba za ka warware alƙawari ba balle Allah. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, Allah yace shin wa ya kai Allah cika alƙawari idan an dauka? Fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, Allah yace ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan ciniki da kuka kulla da Allah. Wa zalika huwa al-fawz al-azim, Allah yace shiga wannan kasuwancin shine babbar rabo. Allah sai yace to ciniki kasuwancin da zan nuna muku, tu'minuna billahi, ku zam kuna masu imani da Allah, wa tujahiduna fi sabilillahi, ku zam kuna yaƙi, kuna aiki, kuna hidima wa addini a tafarkin Allah don ci gaban addinin Allah, bi amwalikum da dukiyarku, wa anfusikum da kawunanku. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Allah ce wannan kasuwan ita ce mafi alkhairi gare ku inda kun sani. Allah ce da kun shiga wannan kasuwa. Haka annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ce kullun nasi yaqdu. Annabi ya ce duk dan adam yana sammako, yadda kaga ake sammakon tafiya office ko sammakon tafiya gona ko sammakon tafiya kasuwa, annabi ya ce kullun nasi yaqdu, kowa yana buga sammako. Faba'i'un nafsahu, annabi yace wani zai je ya sai da kansa, dani yantacce zai je ya sai da kansa wa azabar Allah. Fa mu'tikuha, wani kuma zai yi sammako ya fanso kansa, shi kuma ya halaka, ran ta shiga halin daidaita. Famu'tikuha, shi kuma in yayi sammakon sai ya je ya ento kansa, au mubikuha, wani kuma sai ya je ya halakar da kansa. Duk wayewan gari sammakon da ake yi, annabi ya ce abin da ake kenan. Wani sammakon da zai yi haram zai je ci, wani sammakon da zai yi sata zai je, wani sammakon da zai yi fashi da makami zai je, wani sammakon da zai yi cin hanci zai je ya karba, wani sammakon da zai yi yardan Allah zai je nema. Annabi ya ce kowa na sammako, kowa na fita, amma kowa da abin da yakan yi na kasuwanci. Wani yakan sai da kansa, ya sai da addinin sai, sai da lahirarsa. Ga zaɓi, ko Allah da manzon Allah ko kuma duniya, sai ya ɗauki duniya ya bar Allah da manzon Allah. Wani kuma ya sayar, annabi ya ce zai je ya fanso kansa, wani kuma fitansan kenan karon farko zai je ya halakar da kansa. To kasuwa dai dole ka yi, ko ka sayi aljanna ko ka sayi wuta. In ma baka shiga wannan kasuwar da Allah ya ce a shiga ba, to za ka shiga waccan. Ai akwai waɗanda za ka ji Allah na faɗa a Qur'ani, ula'ikal ladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda wal adaba bil maghfira. Allah ya ce ula'ikal ladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, Allah ya ce ga waɗansu 'yan kasuwa, Allah ya ce sun ba da shiriya sun siyo bata, wal azaba bil magfira, sun ba da gafaran Allah da rahamar Allah, an ba su azaban Allah. Allah ya ce fa ma asbarhum ala nar, Allah ya ce kai suna da hakuri na jure wuta. Wuta ka yi ciniki, Allah ya ce ka saya, Allah ya ce fa ma asbarhum ala nar, me yayi hakuri irin hakurin waɗannan mutane akan wuta? To wutan wasa ne ko da gaske? Da gaske ne. Ula'ika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, Allah yace da shiriya a hannunsu sai suka ba da shiriyar, sai suka karbo bata. Wal azaba bil magfira, gafaran Allah, rahamar Allah, sai suka miƙa, sai aka ba su azabar Allah. Allah yace amma mutanen nan suna da hakurin shiga wuta. A wani ku yace ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah, fala yukhaffafu anhum al-'adab wa la hum yunṣarun. أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة. الله يقول ودنسو ينكسون سوكما لاهرة سوكا باير أكباس الدنيا. saboda haka Allah ya ce in an je lahira ba sassauci a wajen azabtar da su domin ciniki aka yi suka saya. To wannan ka'idan cinikin dole zaka shiga, ko ka shiga sayo duniya da lahirarka, ko ka shiga sayan wuta da rahamar Allah, ko ka shiga sayan azabar Allah da gafarar Allah, ko ka shiga sayan bata da kuma shiriya, ko kuma ka shiga wannan kasuwa dukiyarka da kanka a biya ka da aljanna. Kaga zabi ya rage maka, zabi ya rage maka. Amma duk abunda aka yi musayansa, ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya tashi a gaban Allah ranar alkiyama a cikin hisabi da za a mishi akwai tambayoyin da Allah zai mishi. Kudinsa inda ya kashe Allah zai tambaye shi a ina ka samu a ina ka kashe. Kudin da mutum ya dauka ya ba makaruwa Allah zai tambaye shi ya ce mishi kudin me ka bata. Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? Ita za a tambaye ta kudin me kika karba. Cewa yayi inda ka samu za a tambaya, inda ka kashe za a tambaya. Za a tambaya ko ba za a tambaya ba? To kaga mutum shi zai cinikin abin da yake so da kansa. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani. Yaghfir lakum dhunubakum, idan kun shiga wannan kasuwan Allah zai gafarta muku zunubanku. A ce ga wata kasuwa, ɗaya daga cikin ribar da ake ci a kasuwar kana kullata duk laifin da kai wa Allah, Allah zai yafe ma. Wannan kasuwa ta yi, kuma ba za ka gane ta yi ba sai ran da za ka bar duniya. Ta yi. Annabi ya ce duk wanda ya kwanta dama ana mishi rakiya ne da dukiyarsa da iyalansa da ayyukansa da 'yan uwa da abokan arziki. 'Yan uwa, dukiya, ai ta yiwu raka ka da za a yi makabartar ma da motar ka za a tafi. Kaga mota ma ta yi rakiya. 'Ya'ya za su dawo, dukiya zai dawo, komai zai dawo. Annabi ce za a barka abun da aikinka. Abun za a bar mutum da aikinsa. To dukkan waɗannan abubuwa da ya yi a rayuwa su ba za su dawo ba, su za su zauna tare da shi. Annabi ya ce idan aikin alkhairi ne zai dinga zuwa mishi a sifa mai kyau. In ya gan shi ya yi murna ya ce wannan bawan Allah kana da sifa ta alkhairi, fiskar ka fiska ce ta mai zuwa da alkhairi, kai wane ne? Sai ce ni ne aikin alkhairin ka kaza. Idan mabarnaci ne munanan ayyukan su zo su firgita shi su razana shi, yayi Allah wadai da wannan bako. Kai ne wani? Ya ce ni ne, munanan aikinka. Kaga abin da ya aikata a rayuwar duniya ya bi shi, ya bi shi. Shi yasa malamai suke cewa kullum ka dinga lura wato da bambancin da ke tsakanin sabon Allah da da'a ma Allah. Shi sabon Allah duk daɗinsa idan ka yi shi ya kare to ya kare. Yanzu ba za ka ci gaba da jin daɗinsa ba sai dai ka sake sabo. Haka ne. Idan giya ne mutum ya sha, Allah ya tsare, in ya shanye wannan to yanzu gobe ma yana bukatan sabuwar giya, jibi ma yana bukata. In sigari ne, in ya kashe wannan to yana bukatan wata. Wannan laifin giyan kuma yana ajiye a account ɗinsa yana jiransa. Daɗin ya kare, laifin na nan. Shi kuma aikin alkhairi duk wahalansa in kai, wahalan ya kare, ladan na nan. Bambancin su kenan. Idan ka ɗauki 10,000 kai aikin alkhairi da shi, ka ba ma wani 10,000 gashi kyauta ko sadaka ka ba shi, wannan 10,000 an ja kwananta ta yi nisan kwana, ta yi sati yana kashe ta. Amma kai da ka ba da 10,000 za ka amfani 10,000 nan har abada, har abada. Shi wadda ka bawa iya lokacin da ya cinye ta amfanin ya kare, kai kuma da ka bashi wannan 10,000 har abada za ka mora. Shi yasa aikin alkhairi duk yadda kake ganinsa da wahala ka daure ka yi. Idan ka tashi da daddare kai salloli ka koma wahalan ya kare yanzu ka koma bacci yadda kowa zai wannan tashin kuma yana nan har abada zaka more shi to haka in zina ne lokacin da mai zina yayi zina Allah ya tsare mu daga lokacin da ya gama zinan ai ya kare to bashin kuma yana bin sa daga nan har kwanciyar kabarin sa saboda haka karka ji nauyin aikin alkhairi kai in ma kana kallon na da wahala daga lokacin da ka gama wahalan ya kare saura moromoronsa kar kuma saukin aikin sharri ya rinjaye ka domin in ka yi shi ko da ya wuce laifin kuma yana nan yana jiran ka abun dan lissafi ne ma'anan hisabi ai lissafi duk abun da muke yin nan bugawa da ai karatu kaza kun yi kaza kaza wadda kai don Allah a ce don Allah kai wadda kai ba don Allah ba a gaya ma ba don Allah ba wadda kai don Allah a baka ladansa wadda ba don Allah ba a baka laifinsa kayi sadaka na don Allah kayi ka lissafi da a buga a hada in aka hada sai a auna saboda kai kafi kowa sanin ayyukanka Allah ya sa mu dace abu na farko Allah ya ce yaghfir lakum dhunubakum Allah zai gafarta muku zunubanku wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anharu sannan Allah zai shigar da ku gidajen aljanna wadda koramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidajen aljanna sai ce wa masakin tayyiba da kuma wujajen zama gidaje na musamman a cikin aljannan masu daɗin zama masu tsarki da tsafta fi jannati adani Allah ya ce a gidan aljannar dawwam wannan ba duk shiga wannan kasuwar ce shiga wannan kasuwar ne za a gafarta muku zunubanku za a shigar da ku gidajen aljanna a gidajen aljanna an muku tanadin waɗansu gidaje waɗansu ɗakuna waɗansu wuraren zama masu daɗin gudanar da rayuwa fi jannati adnin a nan gidan aljanna wadda za a zauna a dawwama a ciki zalikal fawzul azim Allah ce wannan shine babban rabo amin wannan shine babban rabo Allah ya samu na da rabo a ciki wa ukura tuhibbunaha Allah ya ce to akwai wata ni'imar ma wata falalar ma ta daban tuhibbunaha Allah ya ce ita ma na san kuna son ta kamar wani ne yace Allah to menene yace nasrun minallahi nasara ku yi yaki ku yi aiki ku yi hidima ku yi nasara ku yi galaba wa fathun qarib da kuma budi makusanci a samu fathu makka a bude garuruwa addinin musulunci ya samu gindin zama Allah ya ce shi ma na san kuna so yan aljanna in sun shiga aljanna Allah zai ce me kuke bukata yanzu a ƙara muku Allah ya samu na ciki yan aljanna sai su ce Allah yanzu aljanna akwai wani abu kuma sama da ita Allah zai ce akwai yarda ta baka ji sabai ana cewa radiyallahu anhum wa radu to shi Allah in ya riga ya yarda da kai to ka sha kwana Allah yarda da mu zai ce na yarda da ku ba zan sake fushi da ku ba har abada Allah ubangiji ya ce ya yarda da kai ai rayuwa ta yi to duka wannan abun kuma zai tabbata ne bisa haƙurin mu a nan rayuwar duniya da kuma yin addini haƙuri da yin addini haƙuri da yin addini haƙuri da bin Allah haƙuri wajen bin dokokin Allah Allah ya samu dace to sai Allah ya ce na'am wa fatun qarib Allah sai ya ce wa bashiril mu'minin Allah ce to kai bishara da wannan kasuwancin da wannan ni'imomi da waɗannan gidaje na gidan aljanna da aka ambata wa mu'minai Allah ce bashiril mu'minin Allah ya ce kama mu'minai bishara da su to sai Allah ya ce ya ayyuhalladhina amanu فآمن الطائفة الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. الله مدوكاكين سركي يجي يا أيها الذين آمنوا الله يجي يا قوة أن سكي إيماني دا الله كونوا أنصار الله كزم ما ستيمكم الله معنى ما ستيمكم الدين الله. Allah ya ba mu amanar addinin nan a hannunmu. Mu ne masu tashi mu yi hidima ma addini bisa taimakon Allah. Allah ba ya ce mu yi ma addininsa hidima don shi zai amfana ba. Sai dai yi ma addini hidima, yi ma kanka hidima ne. Yi ma addini hidima, yi ma kanka hidima ne. Kula da addini, kula da kanka ne. Watsi da addini watsi da Allah. Shi yasa duk inda Allah zai ce ku taimaki addini sai ce ku taimaki Allah, domin addinin ai da Allah. Ya ayyuhal ladina amanu Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah kunu ansarallah ku zam masu taimaka ma Allah, ma'ana ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. In tansurullah yansurkum wala yansuranna Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib. In har kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce Allah zai taimake ku. Zai taimake ku ko ba zai taimake ku? Zai taimake ku. In tansurullah yansurkum, idan kun taimaki addinin Allah, Allah zai taimake ku. Ka je ka zauna ka yi nazari ka ga wannan addini na musulunci, kai ka kalli addinin ka ga kai wani hidima kake yi wa addini. An taɓo lillahi masna wa furada thumma tatafakkaru. Ka je ka zauna ka yi nazari ka ga kai a hidimar addini kai me kake ma addinin musulunci. Waɗansu suka yi dakon addinin daga inda aka saukar da alƙur'ani har garinku, kai kuma mai kai domin ci gaban addinin ko ya matsa gaba? Ka je kama kanka lissafi. Abin kunya ne a ce yau ka isa gaban Allah amma ba hannunka cikin hidima ma addininsa. Amma ka yi hidima ma 'ya'yanka, ka yi hidima wa matanka, ka yi hidima wa abokan arziki, ka yi hidima wa iyayenka, ka yi hidima wa kanka. Nuna mai kai hidima wa addininsa, shi kuma babu. Kunu ansarallah. Allah ce ku zama taimaka Allah, ku zama taimaka addinin Allah. Ribar kuma ita ce in kun taimaki addinin Allah, Allah ya ce shi kuma zai taimake ku. Irin taimakon da za ka yi ma addini, irin wannan taimakon ne kai za ka samu abun Allah. Kai ɗan kaɗan za ka yi, shi kuma sai ya maka mai yawa. Sannan taimakon da za ka yi shi kuma ba shi zai mora ba. Addinin nan ko ka yi ko kar ka yi za a yi. Shekara dubu nawa aka yi ana yin addinin baka nan, an fasa yi? Yau in ka ce ka fasa za a daina yi? Ashe in kai kai ka taimaki kanka. Allah ya ce to ku zama masu taimaka ma addinin Allah, ku zama masu hidima wa addinin Allah. Kunu ansarallahi kama kala Isa ibn Maryam. Allah ya ce kamar yadda annabi Isa alaihi salatu wassalam danna na Maryama yake cewa lil hawariyin ga hawariyawa sahabbansa mafiya kusanci a gunsa. Ya ce musu man ansari ilallah, ya ce waye zai taimake ni wajen yada addinin Allah, wa zai taimake ni wajen isar da addinin Allah. Kalal hawariyuna, hawariyawa suka ce nahanu ansarullah, mu ne masu taimaka ma Allah, ma'ana mu ne masu taimaka ma addinin Allah. Take suka tashi suka yi aiki. Shi yasa shi sayyidina Abubakar ake ce mai Siddiq. Shi ko labari ya ji annabi ya ce abu kaza to zai fara abun kafin ma ya ci. Aka ce to kai sayyidina Abubakar ka dinga tsayawa kana jin hujja kafin kai abun mana. Ya ce to in bi Allah ne sai an ban hujja? Ya ce tun da annabi ya ce ai kawai ce magana ya kare. An kawo aya ko ba a kawo aya ba, ya ce kawai abin da ke kan mu yi. Ya ce ai duk abin da annabi ya faɗa gaskiya ne. To haka suka bi Allah, haka suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalal hawariyun نحن أنصار الله hawariyawa suka ce ga mu za mu taimaki addinin Allah duk gwagwarmayar da annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi tare da su ba ya wuce ba ya wuce so in ka tsaya kai abin da ya dace zai wuce in ma baka yi abin da ya dace ba zai wuce suka ce mu ne za mu hidima ma addinin Allah fa amanat ta'ifatun min bani Isra'il Allah ce sai aka samu wani yanki daga cikin banu Isra'il sai suka yi imani wa kafarat ta'ifa sai aka samu wani yanki sai suka kafirci dama kuma haka duk annabawan nan aka samu waɗansu su yi imani waɗansu su kafirce waɗanda suka kafircen suka yi butulci wa ni'imomin da Allah ya musu da su aka haɗa kai wajen kashe annabi Isa alaihi salatu wassalam Allah ya ce fa ayyadanal ladhina amanu ala aduwwihim Allah ya ce sai muka taimaki waɗanda suka yi imani muka karfafe su muka ba su galaba ala aduwwihim akan abokan gaban su fa asbahu zahirin sai suka wayi gari su ne masu rinjaye dama ka'idar Allah wal aqibatu lil muttaqin duk inda aka buga ƙarshen al'amari in an zo the end Allah ya ce na masu imani sai dai a gamu da jarrabawa amma ƙarshen al'amari na masu imani ne jama'a wannan shine ƙarshen suratul saf abinda muka karanta ciki daidai Allah ya ba mu lada wanda muka yi kure Allah ya yafe mana Allah kuma ya tabbatar da mu akan alkhairansa bisa al'adar majalisin mu dama kwana 15 nake yi malami na yazo yi kwana 15 to insha Allah gobe malam shi ma zai fara zuwa kuma ƙarshen Ramadan muna roƙon Allah ya karɓa mana akwai sakonni da nake so na isar zuwa ga yan uwa abu na farko shine mu daɗa godiya ma Allah akan wannan ni'ima na musulunci mu daɗa godiya ma Allah bisa ni'imar imani mu daɗa godiya ma Allah bisa ni'ima ta sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ƙaramar ni'ima bace ba wata ni'ima da Allah zai ma bawa a rayuwa sama da ni'imar musulunci idan Allah ya nufe ka da musulunci in Allah ya nufe ka da musulunci duniya da lahira Allah ya ma komai kar mu dinga daga ido muna kallon wani abu yana gaba da addininmu ko yana gaba da imaninmu ko yana gaba da sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mu yawaita godiya ma Allah abu na biyun dukkanmu dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu kaɗaita shi da bauta wato kuskuren da mutum zai yi wa kansa shine ya koma zuwa ga Allah bai sauke wannan haƙƙi da yake kansa ba haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a haƙƙin Allah akan bayi su kaɗaita Allah da bauta ba tare da sun mai tarayya da komai ba kullum ka tashi ka dinga tuna kai bawan Allah ne dalilin da yasa Allah ya kawo ka duniya shine don ka kadaita shi da bauta wannan shine abu na farko a rayuwarka kai bawan Allah ne Allah ya halice ka ne don ka bauta mai saboda haka rike bautan Allah shi kadai ba abokin tarayya wannan shine tsirar mu duniyar mu da lahirar mu abu na uku mu dage da roƙon Allah gwargwadon yadda Ramadana yake tafiya to gwargwadon yadda kwanakinsa ko daruruwansa suke ƙara zafi kuma mu doge wajen roƙon Allah matsalar da muke ciki halin da muke ciki yanayi da muke ciki rayuwar da muke ciki banda Allah ba mai iya warware abun banda Allah ba mai iya warware waɗannan ababa mu dage da roƙon Allah mu roƙi Allah aljanna mu roƙi Allah ya tsare mu daga wuta mu roƙi Allah shiriya Allah ya shirye mu mu roƙi Allah gafara daga laifuffukanmu mu roƙi Allah ya karbi ayyukanmu mu roƙi Allah ya tabbatar da mu akan shiriya har ƙarshen rayuwarmu al'ummarmu shugabanni, jagorori, waɗanda kuke mulkan jama'arku, ku ji tsoron Allah, ku yi wa jama'arku adalci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowane shugaba da yake mulkan waɗansu mutane kiwo aka bashi na waɗannan mutanen, Allah zai tambaye shi akan wannan kiwo ranar alkiyama. Allah zai tsaida ku ya tambaye ku akan kowane mutum ɗaya da ya rayu a ƙarƙashin mulkinku. Wal imamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyati. Kowane shugaba mai kiwo ne, Allah zai tambaye shi akan kiwon da ya bashi na bayinsa. Ku yi wa mutane adalci, ku guji zalintar bayin Allah, ku guji satar dukiyar al'umma, ku dinga lura da abin da yake wajibi a kanku game da waɗanda kuke mulkarsu. Mafi tsadan abin da yake hakkin talaka akan shugaba shine ya tsare mishi addininsa, kar ya bari a zo a yi wa talakansa wasa da addini. Yana daga cikin mafi girman hakkin talakawa a kan shugabanninsu su tsare musu jinaninsu, ba kisa ba ko tsaga jikin mutum aka yi da zalunci. Annabi ya ce za a tambayi shugaban ranar alkiyama. Dole wadda kuke mulkansu su zauna a cikin aminci, ba wata barazana a kansu. Dukkan jinanin da ake zubar wannan, wallahi Allah zai tsaye da ku ya muku hisabi akan waɗannan jinani. Dukkan jinani da ake zubarwa, wadda aka kama aka sace shi aka tafi da shi jeji ya je ya yi kwanaki, wallahi Allah zai kira ku ya tambaye ku garin yaya aka sace waɗannan mutane. Kuma kan ku kiyamun laili, ku yi wa kanku adalci, ku yi wa al'ummarku adalci. Ku duba rayuwar al'ummarku, ku duba irin halin da al'ummarku take ciki. Yana daga cikin hakkin talakawa a kan shugabanninsu tsare musu hankulansu, kar su bar kayan maye da kayan shaye-shaye shigo cikin talakawansu. Tsakaninka da Allah, dilolin wiwi nawa ka sani a cikin gari wadda har yanzu an gagara kama su? Suna nan, duk gidajen wiwin nan an rufe su ne? Akwai dilan wiwin da shi ya fi karfin kamun karamin ɗan sanda. Sai dai a bi waɗannan dilolin da suke sa wiwi aljihu ana kama su. Amma shi mai shigowa da wiwi mota-mota, wallahi ɗan sanda karami ko wani ma'aikacin tsaro bai sai je kama shi ba. Hakkin talakawa ne a kanku, ku tsare musu hankulansu, kar ku bar kayan shaye-shaye, kayan maye ya shigo cikin talakawanku. Hakkin talakawa ne a kanku, ku tsare musu dukiyarsu, kowa dukiyarsa ta walwala ba tare da wata barazana a kanta ba. Hakkin kowane talakanka ne dukiyarsa a tsare mishi ita ta zauna lafiya. Bayi da wata barazana akan shagonsa, bayi da wata barazana akan dabbobinsa, bayi da wata barazana akan kasuwancinsa, bayi da wata barazana akan gonarsa, bayi da wata barazana akan sana'arsa. Hakkinsa ne akan ka kai shugaba ka tsare mai dukiyarsa. Sannan yana daga cikin hakkin talakawa a kan shugabanni su tsare musu mutuncinsu, ya zama wani baya shiga mutuncin wani. Hakkin shugabanni ne a kan ku talakawa, ku yi musu addu'a ta alkhairi, ku yi musu fatan alkhairi, ku yi musu biyayya matukar ba a kan saba ma Allah ba ne. Sanya juna a cikin addu'a, sanya juna a cikin addu'a. Mu riƙe addini da kyau, mu sa ƙasarmu a cikin addu'a, mu ma iyayenmu addu'a, mu yi wa malaminmu addu'a, mu yi addu'a ma zurriyarmu, dukkan masoyanmu, maƙiyanmu ma mu musu addu'a Allah ya shirye su. Mu ci gaba da roƙon Allah tabbatuwa akan shiriya duniya da lahira. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka yi ta hidima da kai kawo wajen gudanar da waɗannan darussa da karatuttuka na watan Ramadan, Allah ya saka muku da alkhairi. Yan social media, Allah ya muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗanda suka sanya dukiyoyinsu ta inda muka sani da inda ba mu sani ba, sai dai a buga mana waya a ce mana a jiha kaza ko a gidan rediyo kaza ana sa karatu a waje kaza, ba mu san waɗanda suke sawa ba. Duka da namu da waɗanda ba namu ba, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya tabbatar da su akan imani da ayyukan alkhairi. Yan agajinmu, Allah ya saka muku da alkhairi. Kusan yadda suke ta ɗawainiya da al'umma, duk wannan dandason jama'a da kai kawon jama'a, su ne masu lura da ababen hawa, su ne masu lura da shige da fice na mutane, su ne masu lura da duk wani abun da zai taso a wajen karatuttuka. Allah ya muku albarka. Allah kuma ya saka muku da gidan aljanna. Allah ya muku albarka. Kamar yadda muka ambata nan, Zunnuraini, Allah ya maka albarka. Allah ya shiga cikin al'amarinka. Baki ne da suka taso daga Kano musamman domin su zo su saurari darussa daga nan. Muna roƙon Allah ya muku albarka. Akwai ɗan uwa wadda na roƙi addu'a tun kafin shiga Ramadan, wannan bawan Allah da yake gina mana masallaci, wadda muna tare da shi yanzu haka a cikin masallaci. A sa shi addu'a. Allah ya saka albarka. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wannan aiki Allah ya sanya cikin mizanin ayyukansa na alkhairi. Allah ya tabbatar da shi akan imani da ayyukan alkhairi. Waɗanda suke irin waɗannan ayyukan alkhairi ba za su kirgu ba. Fatar mu shine Allah ya karba, Allah ya karba, Allah ya karba. Allah ya sa ya amfane mu ranar alkiyama. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.